na samu lafiya. Kin ga saga kuwar jiki da ya ɗanɗano ya wuce zuwa, ko na ce ma sinadari ne na rayuwa babu tantama. Nan da nan ya kai mutum a kushewa zancen sa an gama. So ya wuce haka ni ma ya sarken da igiya. Kamar aimin fuka-fiki sanda na so in je guri na ta. Wai ni ban da burin da za ya wuce in kyautata mata. Makaranta ni nake kai ta kafwala ta can na karkata. Ta gaban da lafiya so take